na gano na gano na gano masoyi. Rayuwa da masoyi daɗi in aka yi rashinsa da zafi. Rayuwa da masoyi ita yi idan da kula a cikin ta da daɗi, domin kuwa babu kamar sa cikin duniyar nan kun ga da faɗi. Shi ba a sai da masoyi amma gashi da daɗin taɗi, haka in Allah ya haɗa ku raba ku da shi abin zai zafi. Yaya ni da masoyi ba zan furta masa sirri na ba, maƙina ba na faɗa masa dan na san na yi mini gaba. Mai san ka hawaye ya share abun so ba zai zama to aibu ba, ci gaban ka yake so da'iman ba zai yi ma illa ba. Zaman aure muka duba sai da masoyi yake yin karfi, ni ba na are da masoyi kula ta hakika a zan masa yafi. Wanda baya a san ka guje mishi bin illa ya fi na yi fi kaifi, haka muka rike juna mu dan mu ba ma a cin zarafi. Na gano masoyi idan ya baya a so ya gano ka a kunci, ni da mai so na mutuka raba dan ƙauna ta a ba mu karamci. Gashi mota a kai kun ga aure tare muke